Sarauniya TV, tashar al'umma. Uzurin ba mai dalili ne da tsawon kice muradi na mallakar kice bukata ta kudirin ba za ya sauya ba. Soyayyar gaskiya na biyu na bar marar fahimta da tsawon kice muradi na karata da jinta. Soyayya ruwan zama ka ce zoben sinadarinta, jazabar kici na ke mata zarafi a cikin ta zaki huta. Mai tarbiya da kyawun kudiri asalin gida lakanta, yau kyauta ki kai na mai da rufin badan bana bukata ba. Mai nasibi tafiyar da na yi kudin tsira ce, to sai ki ba da gurbi. Karki bari ruwa ya shanye kai na da iya wuce bi. Ya za a kai a kuma komowa ke ce na bai wa zabi. Rayuwa da kan yi bai gamsarwa in kin gina da hobi. Barcin da duk na fartawa bai zama marar dalili ba. Alƙawar na gaɗa na halaza har wasu su kwaikwayesa. Duniya da tattara bila da kowa da arzikinsa. Komai ya nisan gare ki sani kwai wanda a gabansa. Ta zama ka noman da babu fari ya bayyarsa ce ta tasa. Ki ta kusa ya ta yana a aikin ne ba na sauke kasa. Allah ne ya ban kyautar mata ba kuma barar ibada ba. Zaman lumana da alfano ke ce nawa bishara, kuma zai rage kwarai da mutunci na yau farar dabara. Ki zana baiwa koko da zuma maza zo ki sha ki kara. Ki ajiye a kurfin da zai karko domin gudun asara. Manta da mai shirin caca kullum yana tujara. Alƙadarin kishi na allakinta bance giya da dangi ba. Yau da yake ɗora gini tubalin ba za ya fada ba. Na share dukkan mazaunin ke ban bar shi da kazanta ba. Bayar gani ido za ki yaba babbar tabar da dauda ba. A wurin ibada ta Allah ce ba zai gida jihadi ba. Maganar da duka nake furtawa ba da wata nake misali ba. Ni da ke da ɗau misali na dan bambace a layin ba. Uzurin ba mai dalili ne da tsawon kice muradi na mallakar kice bukata ta kudirin ba za ya sauya ba. Sarauniya TV, tashar al'umma.